Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masoya manzon Allah ya aiki a harkoki. Insha Allah yanzu za mu shiga kamsuna hadis. Saboda shi wancan kawaidi duk inda aka fi so a sani da wuri mun riga mun yi gurin. Sauran gurin duk ƙarshe ne. Amma shi ma ta kama mu ƙaraka za mu iya ƙarakawa. Inda dai sauran dai duk ƙarake za ce kuma kun ga shi ma hadisi ana buƙatar shi urgent ne a rayuwar mutum. Sai sa tun da muka mun gama wancan wajajen urgentin to wannan din ma ga shi ma a zo ne a yi yaga tunda kun san komai lokaci ne. Yau mu ne wata ran ba mu bane. Allah ya kam. Saboda haka muka ce bari mu shiga kamsuna hadis tunda kwanakin na tambaya wani hadisi ya kamata mu shiga ba a bani amsa ba saboda haka nace to bari mu fara da kamsuna hadis na ɗaya saboda idan mun kammala shi sai mu shiga majmu'ul bahrain saboda ni a tunanina wannan kusan kowa ya san shi ne yasa ban shige shi ba to amma wancan din ma ji nake kamar kusan kowa ya san shi amma dai duk da haka mu dai fara da wannan din ko da mutum ya sani yana buƙatar tantantarwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث الأول حديثنا الأول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ذا الله تيرا من شاء الله استبت أغريش ياتي لعن الله من لعن والديه Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. Allah ya la'anci wanda ya zagi iyayensa. Rawahu Zahabi ya rawaito. Wanda ya zagi iyayensa Allah ya la'ance shi. Saboda haka ko tsaki wannan fa zagi ne shi ma. Ko tsaki kai wa iyayenka wani zo an takura mun kawai. To wallahi tsakin nan zagi ne kuma Allah ya la'ance ka. Manzo Allah ya hana mu yi wa iyayenmu tsawa da tsaki ma zagi ne mai kyau. Ba sai an ce uwa ka ko ubanka ba a'a tsaki ma zagi ne. Ko wani kallon banza dai yana cikin zagi aka dai saboda aka mu kiyaye iyayenmu ba abun wasa bane. Sakamakon hadisin ɗan gajejjeru ne za mu rinka yin biyu. Al-hadisi sani hadisi na biyu. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce la yadkhulul jannata aqum mai saba wa iyayen shi ba zai shiga aljanna ba wala mudminul khamri ko madawamin shan giya wanda ya mutu yana shan giya ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma mai saba wa iyayen shi nan ma kun ji an ƙara maganin iyaye saboda haka mu kiyaye akan iyayen nan. La yadkhulul jannata aljanna ta haramta a gare shi ma'ana ba zai shiga aljanna ba. Mai saba wa iyayen shi ba zai shiga ba saboda haka mu kiyaye mu rinka samu na faranta musu a koda shi saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana ridallahu fi ridal walidayhi wa sukudullahi fi sukudil walidayhi. Yardan Allah na cikin yardan iyaye idan iyayenka suka yarda da kai suka dinga samu ka albarka suna cewa wani almaka albarka to Allah ma ya yarda da kai saboda su addu'an iyaye ba ta da hijabi kawai kai tsaye ne har wurin Allah. In duniyan nan kowa zai tare maka addu'a wallahi na mahaifiya ita ce kai tsaye za ta je. Su ko wanda zai maka addu'a sai an ja mata scanning amma ko na mahaifiya ko mahaifi kai tsaye ne kawai. Sai ya ce kuma wasu kudin laifi su kudin walidai kuma fushin iyaye na tare da fushin Allah. In iyayenka suna fushi da kai wallahi Allah ma yana fushi da kai. Ka sake ka mutu a halin haka ba yana ƙara ka ba. Saboda haka a rinka jin su da kyau. La yadkhulul jannata aqum wala mudminul khamri madawamin shan mai saba iyayen shi ba zai shiga aljanna ba ko madawamin shan giya. Saboda haka mu kiyaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sannan kuma ga wanda yake son magana da ni akwai ta inda nake dora ga number ga contact ɗina nan mutum zai yi min magana zai yi tagin ta group din zai yi min magana saboda kun san a rayuwar nan kowa da ra'ayin shi ban sani ba kuma akwai mai son yi magana akan haka ko akan daidai wani abu ya kila ba za da son da yake son magana da ni ba to ga ta jikin contact ina idan mutum yi tagin ya bi yayi magana insha Allah ko da wani lokaci ne za mu yi magana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.